Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan rana mai albarka wato ranar Litinin, wanda a yau insha Allahu za mu gabatar muku da tarihin halittar Annabi Adam a gurguje kashi na ɗaya. Amma kafin nan ina fara miƙa godiyata ga waɗanda suka amsa gayyata na suka min subscribing a wannan channel ɗin nawa. Na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi, Allah ya haɗa mu a aljanna. Sannan waɗanda ba su min subscribing kuma suke kallon bidiyon da na ɗora, to ina roƙo don Allah kuma ku taimaka da ku min subscribing, kuma na gode Allah ya saka da alkhairi. To bismillahirrahmanirrahim. Annabi Adam alayhi salam shine mutum na farko da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, shine uban dukkanin bil'adama, kuma Allah ya yi masa girmamawa ta musamman. Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam daga laka mai tsafta, ya ɗauki ƙasa daga wurare daban-daban na duniya, shi yasa 'yan Adam suke da launuka da halaye daban-daban. Bayan halitta, Allah ya hura masa rai, da rai ya shiga kansa sai ya yi atishawa. Farkon abin da Annabi Adam alayhi salam ya yi kenan, da rai ya shiga jikinsa sai ya yi atishawa. Bayan ya yi wannan atishawan, sai Allah subhanahu wata'ala ya koya masa ce alhamdulillahi. Kun ga farkon abin da Annabi Adam ya fara yi kenan, atishawa. Allah ya koya masa ya ce alhamdulillahi. Shi yasa yake da kyau idan mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillahi. Allah ya koya masa sunayen komai da kuka sani na halitta. Ku duba surar Baƙara aya ta 31. Mala'iku suka gane matsayin ilimi, girmamawar mala'iku. Allah ya umarci mala'iku su yi wa Annabi Adam alaihi salam sujjada matsayin girmamawa, ba bauta ba, ba sujuda don bauta ba, sun masa sujjada ne don girmamawa a gare shi. Dukkan mala'iku sun bi umarnin Allah, amma banda mutum ɗaya. Wannan mutum ɗayan shine Iblis. Shi ya yi girman kai, ya kangare, shi bai ma wa Annabi Adam alayhi salam bai masa sujjada ba. Allah ya ba Annabi Adam da matarsa Hawwa'u wurin zama a aljanna, ya haramta musu cin wata itace guda ɗaya. Komai za su iya taɓawa, za su iya ci a aljanna, amma Allah ya haramta musu cin wata itaciyar bishiya guda ɗaya. Wannan itacen Allah ya haramta musu cinta. Iblis shine wanda ya yaudare su, suka ci itacen, suka rasa ni'imar zama a aljanna. Allah ya saukar da su duniya tare da alkawarin cewa zai aika da shiriya ta manzanni. An sauko da su duniya a mabambantan gurare, a wani nafsin kenan, an saukar da su a mabambantan gurare. Ya koya wa Annabi Adam yadda zai yi noma, yadda zai yi rayuwa, da kuma yadda zai yi ibada. Wato tun lokacin Annabi Adam alaihi salam akwai ibada. Darasi ga wannan tarihi nawa a gurguje wanda na baku shi shine ilimi yana da daraja, girman kai yana kai mutum ga halaka. Dole mu guji sharrin shaidan. Na gode, ku daure ku min subscribing. Waɗanda suke kallon bidiyo na ba su min subscribing ba, kuma na gode. Dan Allah ku min subscribing a wannan channel Duniya da Lahira TV. Sai anjima, na gode.